Dan Alpha TV Fatiku Abubakar for president. Batu mara kan gado wai baba zai sauka kaka ya hau a zaben 2023 na Najeriya. Bari mu ji dai daga bakin magoya bayan wannan zaben. Musa mai sana ko kana da labarin cewa baba zai sauka kaka ya hau zaben 2023 na Najeriya? Shi ma so muke wannan na jikinmu mu samu mu roki Allah ya fitar da ai daga rogo. Me zaka iya cewa saboda kaka fa yana da kuɗi? Idan kuɗi ne naga adana ni ka coge. Naga dan musu didi, naga bangashi batar. Rasha, kai kuma wani batu zaka yi akan kuɗin da kaka zai raba? Inda wani kuɗin ka fito da shi in babu kawai. Kana nufin yan Najeriya su karɓi kuɗi su zaɓi Baba Atiku? Kware makwa. Yauwa Bosho, ya batu lodin Baba Atiku na 2023. Kararrawa jirgi zai tashi shiga kai sauri ka fada. Mun gode da kallon tashan Dan Alpha TV. Please subscribe, follow nan for Dan Alpha TV Fatiku Abubakar for president.